Jama'a masu kallo, a madadinku muna miƙa godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya sake ba mu aron lokaci muka kasance tare da ku a cikin wani sabon shiri na rikita-rikita tare da Mallam Turmi. Shirin nan da ke kawo mana batutuwa daban-daban game da sabgogi, sakaci ko kuma ganganci akan harkokin rayuwar yau da kullum. Shirin rikita-rikita na yau ta rikirkito mana da canza abokanai saboda samun nasarar taka wani matsayi ko kuma samun ɗaukaka. Shin ci gaba ne ko koma baya? Tare da ni a cikin wannan shirin akwai babban bako na musamman, Mallam Abubakar Usman Shamaki. Barka da zuwa. Jama'a, kamar yadda muka saba, ba tare da ɓata lokaci ba, kun ji abin da rikita-rikita ta rikirkito mana. Za mu saurari Mallam Abubakar El Shamak. Shin ci gaba ne ko koma baya? Saboda na samu wani matsayi yanzu ko kuma Allah ya ɗaukaka ni, abokanai na da muka taso tare da su ina gani waɗannan tsohon yayi ne. Bari in matsa kamar yadda matsayina ya matsa a rayuwa ta wurin canza abokanai. Ya abin yake? Eto, da farko sai mu duba mu ga wane ne abokinka. Abokinka fa shine mutumin da ya san ka, ya san ƙuruciyarka, ya san tashinka, har ya san lokacinka. Ma'ana lokacinka shine mai lokacin rashinka da lokacin samunka. Amma abokin da za a ce shi samunka ya sani, to fa ya zama kamar irin aboki ne na kasuwanci ko aboki ne na mu'amala, aboki ne na irin na rana ya yi, in yamma ta yi kowa ya koma gidan shi. Abokinka shine mai mutumin da ku taso, a misali ku taso tare a lokacin maybe a ɗauka mu ɗauki rayuwar makaranta, kun yi primary school tare, kun fara primary school tare da wasu, ka haɗu da wasu a secondary school, ka gane? To wa'annan level ɗin kafin kai hankalinka ya cika, to wa'annan su ne abokanai. A lokacin da aka wayi gari, alhamdulillahi likafa ta ci gaba, ka samu wani matsayi, aida a gwamnatance ko a kasuwance ko a wani wuri na daban, da ya zamanto ka fi ƙarfin abin da baka da shi a baya. Sai kake tunanin to ai in ka waiga baya wayan da kake gani irin matsala ne a tattare da kai, to a lokacin da ka fara kallon wannan a matsayin matsala, to lokacin ka fara shiga matsala. A Mallam Turmi mu dauki misalin aikin gwamnati. Sai gwamnati aka tsara akan cewa idan kai shekara 35, ka gane, ka je ka huta. So kafin ka shiga aikin suwa ka bari wa'ancan abokanan. Ko idan kai shekara 35 din ka gama, ina za ka koma? Wa'ancan da ka bari su za ka koma, ka je ka tarar da. Duk da dai dalili zai iya sawa saboda matsayi da wasu abubuwa da za ka ce ka yi sababbin abokanai, ka koma ka yi wa'ancan na baya, ba za ka, babu wanda zai iya kallon idan ka yi gaya maka gaskiya. Because wanda zai gaya maka gaskiya na tunanin to in ya gaya maka gaskiya kila akwai wani business, akwai wani kasuwanci da a sanadiyar za ka ce ka ai wani ya ci mutunci na, zan katse. Ko akwai wani alfarma da zai cewa kila gobe zan iya zuwa neman alfarma wurin wani, idan na gaya ma wannan gaskiya kila wannan alfarman zai iya cewa zai ganin kamar na ci mutuncin shi, zai katse. A takaice abokinka shine wanda ya san kuruciyarka, shine kuma zai iya sanin tsufarka, ya kuma iya kallon idanun kai gaya maka gaskiya. To jama'a, kun dai ji jawabi daga bakin Abubakar El Shamak. To a ƙarshe Abubakar El Shamak, dai a dangane da hakan, to kenan muna iya cewa a yanda matsayi yake tafiya,
kana iya tafiya da sabunta shugabanni abokanai hakan nan, ma'ana na baya a watsar da su sai a sake sabunta wasu, ka ci gaba kenan? A'a, ba ci gaba bane watsar da abokanan da aka yi taso daga baya. Ai kamar yadda na gaya maka ne, wanda zai iya kallon ka ya gaya maka gaskiya ko mun dacinta ko shine abokin da kuka taso ya san sirrin ka tun baka da komai, tun kai ba kowa bane. Ba mamaki akwai dalilin kila kun taba canza riga da shi, zaka je wani wuri da kana tunanin barin sa riganka, ko kun taba cin abinci a kuriya ɗaya ka ci ka rage mishi ko ya ce ya rage maka. To shi fa kallon da yake maka yana maka kallon wancan ne, ka gane? Ba wai kallon a kai ka zama alhaji ka zama waye yana da ikon Allah, jiya kaman jiya muke tare da wani, kaman ba mai kaza da wani ba. So a shawarce Mallam Turmi, ka gane ko shine ne, a duk lokacin da ka wayi gari kaga Allah ya maka wani rufin asiri, duk lalacewa, kaga wa'annan da aka taso tare, kada ka yadda dalili ya sa kai delete a kullum da ka goge su, because wata rana za ka zo ka koma ka neme su. To jama'a, mun dai ji yadda wannan tattaunawa ta kasance, ma'ana ba ci gaba bane ka watsar da abokananka na farko don kai ka kai wani matsayi, ko kuma don kana gani kai wayewarka ta wuce tasu. Sannan kuma El Shamak ya ce ba haramci bane kuma ba koma baya bane ka yi sababbin abokanai, amma fa ka tuna da tushen nan shine tushe baya canzawa. To a ƙarshe El Shamak, wani shawara za ka ba waɗanda ƙila kake gani ƙila su yanzu a halin da suke suna gani waɗancan na bayan ƙauyawa ne sun rabu da su? To shawaran da zan bayar a nan ita ce, Mallam Turmi, ita rayuwa da kake gani arziki raɓa ne. An yi masu arzikin da in aka ce maka sun yi arziki da sai ka rantse da Allah karya ake yi. Ka gane ko? Walau ka samu arzikinka ta aikin gwamnati ne, ko ta kasuwanci ne, ko ta siyasa ce, Mallam Turmi, an yi da yawa, an yi ruwa an ɗauke, an yi walƙiya mun ga idanun kowa. Duniya makaranta ta koya mutane da yawa darasi. To idan ba mu hankalta da abin da na gaba abin da muka gani a gaba ba, to definitely zai iya zuwa zai same mu. To jama'a, mun dai ji wannan shawara, kar ka sake ka watsar da waɗanda kuka taso tare da su ko menene. Jama'a, kamar yadda muka saba, za mu ja birki mu dakata a daidai nan, ba don mun kasa ko don mun gaza ba, sai domin mu ba ku damar tofa albarkacin bakinku ta hanyar bibiyar mu a shafinmu na SME TV Hausa a Facebook, ko kuma SME TV Naija a shafinmu na YouTube. Abakar El Shamak, mun gode da amsa gayyata. To na gode Mallam Turmi. Jama'a, a ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin shirin rikita tare da Mallam Turmi. Sannan ku shakata da wannan, kuma mu huta lafiya. What?